amarya Maryam gidan mijinta Bilyamin Bello Halliru yana jiranta Jalali kai ne sarkin da ba irinka kai ka kulla aure min yarda kardararka ga amarya Allah mun tambaya abunka sai sallama yau ta bar gidan iyaye ga amarya ga ango na jiyo turare yanzu ga sunan mata za su ɗauki jere Maryam muna murna shugabar amare sai kwalliya Maryam mai yawan kawale biki ake manya karku tura yara dariya ake yi an bar waje haƙura mamu lafiya Allah arziki mu mora ga zuma da yaƙi su amarya a ci soye yayi nasara ango dariya yake yi wanda yayi laifi wasan kuɗi yake yi yayi ɗinkuna da yawa kwalliya yake yi me yasa haka Maryam shi yake sumaye ɗauki gata nan Allah ne ya baka kyauta ɗaliba da tsatsaci wadda ba ta wuta wata raina manya kowa yana yabata hankali gare ta ko da cikin ƙawaye mun ji mun sani Allah ne yake rikewa in ka sanya himma cewa batun gazawa rabi ne yake hura abinci bai hanawa wata ba batun gajiya gari ya waye taimakawa matarka ba ta sarrafanka su zama rabin ranka ko jinin jikinka ƴar uwarka matarka jaruma a kanka nufi da shaidani zulama kowanne rayuwa ta addini gunku ta kasance ta tsaya a soyayyar ku ta kurumce Maryam a soyayyar ka ta makance ka gane take kuka har tana hawaye kwalliya tana mai da kuɗi na sabulanta ana yabawa hidimar da yayi abunta Maryam ai ta gama nuna ɓangarenta ta zo da kukanta zai share hawaye bai adon tafiya kar a yada manya da uwar miji baba ilimi ya sanya kin ga lafazi mai kyau karuwa ya sanya tabar surkai kirkirta ne iyaye Maryam sanda amarya shalilan mama Maryam amarya shalilan baba Maryam amarya shalilan ambanta yani da billo halila ambanta